Wannan ya ce amma ka cika babban mahaukaci, wawa da jaki. Duk ya haɗa ya ce mahaukaci, ya ce wawa, ya ce jaki. To alhamdulillah gaskiya ni ba da ni kake ba, saboda ba na cikin ɗaya daga wannan abubuwan da ka lissafa. Kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa a Qur'ani walaqad karramna bani adama. Hakika shi Allah da ya halicci dan adam din yace yana karrama shi, yana girmama shi. Sai kai dan adam dan uwana wanda baka san ni ba, ban san ka ba, haduwa ce ta social media, dan na faɗa abin da ya sabani da ra'ayinka, ni dan kwankwasiya ne, kowa ya sani. Martabar kwankwasa da ta abba gida gida su nake kariya a wannan manhaja ta mu. Duk abin da zai shafe su ya taba su a harkar siyasa zan yi kokari in dai bai saba addini ba in ga nayi maganar da za ta kiyaye wannan mutuncin nasu a siyasance. Matsalar da kake ciki da kake ce wannan shi ba shine matsalar ku ba, matsalar ba ni na saka ka ba abba gida gida ne ya saka ba jagora Rabi Kwankwasa ne ya saka ba. Federal government ita take da haƙƙin ta faranta maka ko ta bakanta maka, kuma alhamdulillah ni wanda nake tare da shi gwani na gwamna abba gida gida yana yin daidai gwargwado, yana yin daidai. Dan sama ba daɗi ƙasa da daɗi sai in ki faɗar daɗin ƙasan ba zai yiwu ba. Abba yana aiki a Kano, dole in jinjina masa, dole in yaba masa. Bawan Allah ka yi babban kuskure. Alhamdulillah in dai kana matashi ƙasa da shekara 30 baka neman mata, baka luwaɗi, baka shaye-shaye, baka sata, to alhamdulillahi wallahi ka gode wa Allah. Babu ɗaya a cikin waɗannan abubuwan da lissafa nake, wallahi tallahi babu ɗaya a cikin su da nake. Ni ko na gode wa Allah, na samu tarbiyya, ba iyawata ba wayona ba. Allah madaukakin sarki shi ya tsare ni, da kuma tarbiyyar da aka bani a gida. Ban taso na ga iyayena suna yi ba, ban taso na ga yayyena suna yi ba, ban taso na ga abokaina na unguwa suna yi ba, abokan iyayena na unguwa ban taso na ga suna yi ba. Malamai na sun bani tarbiyya daidai gwargwado, waɗanda nake bi a siyasa sun bani tarbiyya irin ta siyasa daidai gwargwado. Ina kewaye da mutanen arziki, mutanen kirkin da suke bani shawara a duk lokacin da na yi kuskure. To idan abin da na faɗa bai ma daidai ba, sabanin ra'ayi ne na siyasa, kai dan jam'iyyar matasa ne, ni ko ba dan jam'iyyar matasa bane, ban ga wani nagartacce a cikin jam'iyyar matasa da zan zo in zauna in wahalar da kaina a kai shi ba. Ta yi watakila sai nan gaba in gani in damu jone da ku, a'a ta yi sai nan gaba kai kaga raƙumi kake ba shayi ka haƙura ka zo ka jone da mu, ko kuma ka jone da wata jam'iyya. Siyasan nan babu zagi ba cutarwa. Baka san gobe da wa kake tare ba, wanda kake tare da shi yau wallahi jiya ba shi kake tare da shi ba, wanda za ka yi tarayya da shi gobe ba lallai shi kake tare da shi yau ba. To me abin zagi? Bawan Allah, gwamna yana kan saiti yana abin da ya dace, sai in kiyaye shi kawai saboda sama ta yi zafi. Ta aka yi ma mu ba ma jin abin da ake yi, mu daidai muke gani. Ta aka yi ma yadda muke so mu haka muke yi. Wannan ba daidai bane. Ina baka shawara ba dan ni kai ba, saboda gaba, saboda ni duk abin da ka faɗa na san ƙarya kake a kaina, wallahi ba ɗaya a ciki. Allah ya sa ni ba ni da ɗabi'a amma bibiyar bidiyo idan na sa, kawai in na sa ka gani baka gani ba oho, ka yi comment baka comment ba, domin in dai za ka rika bin comment to wallahi za ka kwana kullum ka wuni kana mai da raddi akan comment. So da wani maganar da kai daban, comment din da zai ma daban, abin da ka faɗa ba ma shi ya comment akan shi ba. To kaga bibiyar comment sai wanda ba shi da lokaci. Ni Allah ya sa ina da lokacin da I am so busy ba zan iya zama in kalli comment ba, shine magana. Wallahi bidiyon da na san na ɓata lokaci ina kalla, ina duba comment, ba zai wuce wani bidiyo da na makale akan naman sallah yana kan profile dina, mutum zai iya buɗe ya gani. Shine wanda na san na ɓata lokaci na bibiya, shi ma dariya na rika ci. A hakan ma amma wani sai da ne masa laifi, ba zagin kowa ba cin mutuncin kowa, suna kawai da na kama na ce wani sai da ne mai laifi a haka. To dan adam na cikin ruwa ma in kana cikin ruwa sai a ce ka ta da kura. Saboda haka ni ina baka shawara, ina ma nasiha ka kiyaye, ka tsarkake harshen ka. Manzo Allah ya kama harshen sai ya nuna sabon sai ya ce kuffa alaika haza. Sabon yake tambayar manzo Allah shin akan abin da harashen mu suke faɗa ba za a mana hisabi? Manzo Allah ya ce kware da gaske. Saboda haka wannan kamar ganar da ka faɗa na baka da Allah, zaka maimaita ta a gaban Allah, Allah zai mana hisabi ni da kai ranar tashin alkiyama, kai da Allah. Jama'a assalamu alaikum.